Assalamu alaikum jama'a, har kullum shi ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Na kawo episode 1, 2, 3, 4. Yau zan kawo episode na 5, wanda shi ne a episode na bayanai magana yadda za mu kare kanmu daga wannan zawayi ko kuma gudawa yayin sallah. Yau idan duk baka ji ba ka ce kai wallahi sai na ci nama na, to gashi ka ci kuma zawayi ko kuma gudawa ta kama ka, ya za ka yi ka kare kanka daga wannan gudawa? Lallai daga san da kaga ka tsure da gudawa, ya kamata ka san wani abu guda ɗaya: gudawa ba a wasa da ita, domin illa ce ga jiki, tana tsotsar ruwan jiki da dama, tana kawo matsaloli, wasu tana sanadiyar rayuwarsu. Lallai ka tsaya da cin wannan naman, haka jikinka yana nuna ma haka ya isa, domin duk wani abu da ake cin su cinke ta yana iya zama guba ga jikin mutum. Daga ka daina cin wannan naman, garzaya ka tafi asibiti ko kuma kemis ka faɗa musu, to kai fa a bar ta kama ka domin a baka magani sosai. Sannan in har zawayi ya kama ka yayin da kake cin naman sallah da ya wuce ka'ida, akwai abinciccikan da bai kamata ka ci ba, za ka ga wani ya ji ya karɓi magani ya sha amma kuma bai daina ba. To lallai akwai abinciccikan da mutum ya kamata ya dinga ci. Na farko, ya kamata mutum ya yanke ta'ammali da duk wani abu da yake na madara. Duk wani abin da ya ƙunshi madara yayin da ka fara zawayi, ka ajiye shi, domin in kana sha kana shan magani ba abin da zai maka, zaka ci gaba da samun matsala ta wannan zawayin. Sannan abin da yake da kitse sosai ko kuma shi kanshi naman da yake da kitse, yayin da abin ta kama ka, ya kamata a haƙura da sha. Sannan a yanayin cin abinci wanda yake da yaji ko kuma da zafi, idan gudawa ta kama mutum, ya kamata ya daina cinsa. Irin lemuka wanda suke da gas ko kuma wanda suke da siga sosai, duk mun dai san su. Idan fa harkar ta kama mutum, ma'ana gudun dawa, bai kamata ya ringa shan wa'innan lemuka ba, ko kuma irin abubuwan da suke da caffeine ko coffee da sauransu, bai kamata mutum ya ringa sha ba, domin su in kana sha suna ƙara kawo wannan zawayin, ma'ana ya ci gaba. Akwai abubuwa da dama da bai kamata a ringa sha ba, amma zan kawo ƴan kaɗan wanda kuma ya kamata in kana yin gudawa ko kuma ta kama ka, za ka iya ringa ci. Misali, daga yayin da ka fara zawayi, ya kamata ka ɗaura abota da wannan ruwan gishiri da siga da ake cewa, domin yana da matuƙar amfani a jikin mutum. Mutum zai iya cin shinkafa, tunda abinci ne wanda yake da tauri ko tuwo ko kuma irin wannan abubuwan. Mutum zai iya cin kayan itatuwa irin su ayaba, irin su kankana, irin su abarba da dai sauransu, su ma ana iya ci. Mutum zai iya ringa dafa shayin citta ya ringa shansa, ko kuma idan ya dafa shayi ya ɗan zuba lemon tsami da dai abubuwa makamantan haka. Ya kamata mu kula sosai ga sallah, ga zawayi, kuma ga nama. Ya kamata a kula sosai, in ba haka ba sai ka ga an yi sallar ba daɗi. Har kullum ni ne naku Karat, na farko lafiya. A yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Sai anjima.